yiwuwar rushewar jamhuriyar musulunci ta Iran sanadiyar zanga-zangar ta da hargitsi. Shin wannan wahami ne ko haƙiƙa? Bismillahir Rahmanir Rahim, yaƙi uku a cikin ɗaya. Har ila yau muna jamhuriyar musulunci ta Iran wajen bayanin zanga-zangar hargitsi wadda take ta ja hankalin al'ummar duniya. A bidiyo guda biyu na gaba da suka wuce mun yi bayanin rashin yiwuwar rushewar jamhuriyar musulunci ta Iran ta hanyar amfani da ɓangare da janibin siyasa kawai da ya shafi al'ummar da suke yin zaɓe da goyon bayan da nizamin yake da daga wajen al'umma a mustawa ta gaba ɗaya game da abin da ya shafi lambobi na ƙuri'a. To abin bai tsaya nan ba, saboda alaƙar jamhuriyar musulunci ta Iran da mujtama wato society ɗin da take, wanda yake society ne zamu iya cewa al-mujtama'u dini shi'i sannan ya zama siyasi ne, wato society ne da aka kawwana su akan tafiya ta addini, ta siyasa da ta hada da zamantakewa, amma ƙarƙashin fahimtar shi'a, ƙarƙashin jagorancin wilayatul faqih. To wannan alaƙa ta zamantakewa ta addini da ke tsakanin nizamin jamhuriya ta musulunci da al'ummar ba wai alaƙa ba ce ta mazhaba kawai, kamar misali a ce majority ɗinsu shi'a ne shi yasa suke goyon bayan hukumar. A'a, alaƙa ce ta wata kalar manzuma wato gamayya ta saƙafa wadda ke tafiya saman wasu ƙa'idoji na ilimi, hankali, ƙiyam, halaye wato makarim ahlak da halaye na gari kenan, da kuma nazariya wato ideologies kala daban-daban da aka gina a cikinta, da al'ada bisa wani kalar tsari kimtsatse kammalalle curare. Alaƙa ce ta shekaru ɗaruruwa, ba shekara 40 ta fara ba, shekaru ɗaruruwa wadda ta cure ta haifar da gamayyar mu'assasoshi a cikin al'ummar. Mu'assasoshi wato foundations kala daban-daban da wizarori wanda hukuma take amfani da su, da kuma tsayayyu kuma da kakkun manyan masu goyon baya da dafawa al'umma da dafa ma hukuma ta kowane bangare na janibin rayuwarsu, bangaren janibin rayuwar malamai, bangaren janibin rayuwar manazarta masana da kere-kere da kuma abubuwan da suka shafi kamfanoni da kuma kasuwa, har ya dawowa ga family, iyalai ta kowane janibi. Zaka tarar cewa da hukumar da al'ummar cure suke, saje suke, abu ɗaya ne suke tafiya. Wato shi nizamin wanda ke iko a Iran yanzu an kwaba shi, an cura shi, kuma ya cure din da kowane janibi na rayuwar al'ummar Iran. Ta zamantakewa ne, ta siyasa ne, ta tattalin arziki ne, ta civilization ne, ta tarihi ne, ta al'adu ne, babu inda baya da hannu, kuma babu inda thumbprint din wannan janibin bai bayyana ba a cikin nizami. Wato babu wani abu da ya isa ya raba su tsakanin al'ummar da nizami. Raba su zai yiwu ne kadai idan al'ummar shi'a ta Iran ta cire shi'anci a cikin rayuwarta ta zamantakewa, da rayuwarta ta addini, da rayuwarta ta tarihi, da rayuwarta ta civilization gabaki ɗaya da al'adu. In dai za a iya ɓamɓare shi'anci da tarihin shi da komai a cikin ƙwaƙwalwar Iran, to za a iya ɓamɓare wannan hukuma, za a iya kuma gamawa da ita. Dauloli daban-daban sun gwada, ba yau aka fara gwadawa ba, wajen ganin cewa bari su yi muhawala ta raba tafiyar shi'anci da al'ummar shi'a domin su iya gamawa da su, amma ba su yi nasara ba. Abbasiyawa sun gwada, sun buga, haka suka bar shi al'umma mujtama addini na shi'a, haka suka bar shi, kuma yana tare da fikirar shi ta siyasa yana tafiya. Salajikawa sun gwada, Ayubawa sun gwada, kamar da Salajikawan Konya kafin zuwan Tatar sun gama, su ma Tatar ɗin da suka zo sun gwada, daular Usmaniya ta gwada, da ma daular da aka yi ta muwahidun a arewacin Afirka, da kuma daulolin Ingila da Faransa a zamanin mulkin mallaka. Babu irin pushin ɗin da ba su yi ba a Iraki da Syria da wani ɓarayi na Iran wajen ganin cewa sun wargaje tafiyar shi'anci wadda take da alaka kai tsaye da mujtama ɗin shi'anci da kuma fahimtar su game da lamarin siyasa, amma suka kasa. To balle wani, me yasa suke kasawa? Saboda a tafiyar shi'anci ta zamantakewa da addini wanda siyasa ke fitowa a ciki, akwai wata ka'ida zaunanna, wannan shine alaka tsakanin al'ummar shi'a da kuma marji'iyyar shi'a, wadda babu wani tsari na malanta
ta addini da ke kulawa da al'ummar da ake karantarwa, wanda yake da tsari zaunanne, tsararre, kimtsatse, da ko kusan kusa yayi kusa da irin tsarin da al'ummar Shi'a suke da shi, karkashin tafiyar marji'iyya, inda za a samu malami guda mujtahidi da ma sauran malamai mujtahidi ya zama su ne ke kula ma al'umma komai, kuma bisa wani curarren tsari mai ka'idoji zaunannu. Babu a cikin wasu addinai, babu a cikin mazahib da firak da dara'iq da ittijahat din da akwai a cikin duniyar musulunci. Ba zai taɓa yiwa marji'iyya ta Shi'a masu goyon bayan nizamin kai tsaye ne, ko masu rufe baki cewa ba su damu da nizamin ba su magana kan shi, ko ma masu mu'arara da shi su iya zura ido a samu wata barazana ta zo da za ta tarwace wannan jamhuriyar ba tare da sun taka mata birki ba. Saboda ko da ba su yarda da nizamin wilayatul faqihi wanda ke tafiyar da hukumar Iran ba, ko da suna mu'arada da shi, to al'ummar da nizamin ke yi makariya su majority din su Shi'a ne. Don haka idan ma maraji'ai ba su da alaka da hukumar Iran, to suna da alaka da al'ummar Iran, alaka ta addini da zamantakewa, wanda ba za su bari wani hadari ya fada musu ba tare da sun yi tsaye sun kare al'umma daga fadawa hadari ba. Wannan muna magana kenan ga wasu mujtahidai ko maraji'an da ke ganin cewa in ma akwai su kenan da jamhuriyar musulunci Iran gwara babu ta, idan ma akwai su. To balle ai maganar kuma fiye da kashi 90 na cikin su, daga mai goyon baya 100% sai mai goyon baya amma yana da mulahazojin da yake ganin ya kamata a kiyaye a yanzu. Don haka in ba su kare hukumar ba, za su kare al'ummar da hukumar ke karewa ta hanyar yin fatawoyi. Wanda ke son ya gane karfin marji'iyya a duniyar Shi'a a wajen kulawa da zamantakewa ta al'umma da kasuwancinsu da kwakwalwarsu da tarihinsu da al'adunsu da ma abin da ya shafi mahangarsu ta siyasa, ya je ya tambayi labarin boren tobacco da ya wuce kamar shekara 200 da suka wuce a Iran, wanda babban marji'i Mirza Shirazi ya yi fatawar dakatar da hana sayan tobacco. Nan ba za mu iya ba da labari ba. Kuma ya je ya tambayi artabu da aka yi tsakanin marji'iyya ta Shi'a da 'yan mulkin mallakar Faransa da Ingila a yammacin Asiya, ya ji irin yadda suka yi turjiya lokacin da suka tarar da al'ummar Shi'a tana cikin barazana, da kuma fatawar jihadin kariya ta kai da Sayyid Sistani ya bayar lokacin barazana da rikicin ISIS, inda ya bada fatawar cewa duk wani wanda ya isa dauka makami a Iraq ya dauka, da fatawar da ya bayar ta cewa aje a kare hurumin Imam Ali a 2013 idan ba na kuren shekara ba, lokacin da Amurka ke fada da a 2003 kenan, lokacin da Amurka ke fada da Muqtada Asadar ya zamo yayi garkuwa da masallacin da hurumin Imam Ali da ma makabartar da ke nan gurin, inda Sayyid Sistani yana London ya fatawa, inda aka dinga ganin al'ummar Iraki tana cincirindo tana tinkara masallacin, mazan su da matan su, kwansu da kwakwatar su, wanda dole ta sama Amurka ta ja baya. To idan waɗannan fatawoyin an yi su a ƙananan haɗurra da aka za su faɗa ma mujtama na Shi'a, ina ga a ce to yau ƙasar Amurka ce da Isra'ila suka kawo hari ko kuma suke barazana gadan-gadan ta kawar da wannan al'ummar, musamman da yake waɗanda ake ƙoƙarin a kawar da daular a aza za su zo ne su kafa wani abu gabaki ɗaya kwata-kwata saɓani na addini, za su kafa wata tafiya ce da ta yarda da ilhadi, ta yarda da ridda ta addini, wata tafiya ce da ta yarda da liberalanci da western civilization, shi za su yada da abin da ya shafi tafiya ta dimokuraɗiyya ƙarƙashin irshadin Amurka, kuma zai zama tattalin arzikin ƙasar da tsaron ƙasar ya koma hannun Isra'ila, inda za a dinga masu malaman maraji'ai da mujtahidai kisan mummuke, kisan kiyashi, kisan ɗauki ɗaya, inda za a dinga bin al'umma ana kashe su, ana kwashe musu dukiya a yamutse al'ummar. Wane ne yake tsammanin waɗannan malaman za su zo su zura ido su naɗe hannuwa su kalli Amurka su mata ta yamutse Iran ba tare da sun yi fatawar a tunkari su ba? Balle a ce kuma yanzu huwiya ce ta al'ummar Iran, wato identity din al'ummar Iran ne gabaki daya yake cikin barazana. Ba sauyi na siyasa kadai ko na hukuma ko na tsaro ko na tattalin arziki ne zai iya kawo wani sabani ko kuma zai iya kawo wani abu da zai maye gurbin sabanin wannan hukuma da ke zaune ta Iran ba. Dole ta hanyar dogara da karfin marji'iyya ta Shi'a, wanda shine babban karfin da nizamin Iran yake da shi a ɓoye, wanda har yau ba ya aiki da shi ba, ba ya amfani da shi ba. Dole duk wani mai son ya iya kifar da gwamnatin Iran ta musulunci a yanzu karkashin wilayatul faqih yana buƙatar
sai ya zamo ya kawo wani sauyi na wata manzuma na rayuwar al'umma gaba ɗaya wanda zai yi wannan aikin ne, wato dole sai an mayar da Iran ta koma yadda take a shekara 500 da suka wuce a zamanin tun kafin zuwan daular Safawiya. Sai in zai iya cire ma Iran wannan abun ta koma shekara 500 ko 600 baya, sannan zai iya yin nasara, inda zai zamo kenan da haihuwar da sinadarai na haihuwar wannan daular da haihuwar wannan daular duk an tumbuke su. Idan zai iya, wato sai ya zamo motsin da manyan malamai suka yi na shekara 300 ya iya kawar da shi, da kuma manyan masana da manyan attajirai da kuma waɗanda suka ɗauki ragamar tarbiyyar al'umma, irin malamai masu irin tafiya ta falsafa da suluki irin na irfani suka yi a cikin ƙasar na shekaru, sannan zai iya rusa jamhuriyar musulunci Iran. Balle kuma ita jamhuriyar bushara ce ta fiye da shekaru 1000 wadda shi'a suka daɗe suna jiran faruwarta, wadda ta bayyana a yanzu. Don haka kafin a iya ture ta, su iya bari a ture ta, dole sai an sauya musu addini, dole sai an sauya musu mahangarsu game da rayuwa, sai an sauya musu kwakwalwarsu ta tarihi, sai an sauya musu alaƙa su ta zamantakewa, sannan za a iya sauya musu fahimtar su ta siyasa. Idan kuwa ba haka ba, to kawai makiya Iran su cire rai. Na'am, zai iya yiwuwa a kashe gaba ɗaya cabinet na hukuma na gwamnati gaba ɗaya duk a share su, a kashe su da bomb ko wani abu, wanda an ma taɓa yi a 1981 an kashe cabinet ɗin gaba ɗaya Raja'i da Bahunar, inda aka da ministoci da shugaban ƙasa da prime minister da 'yan majalisa da kowa da shugabannin party duk aka kashe kusan mutum 100. Amma nan take cikin kwana 2 Imam Khomeini ya sauya su da wasu, nizami ya miƙe. Zai iya yiwuwa kuma a ce a kai wa ƙasar hari kuma a shirye ta da harin soja, shi ma an gwada, inda ƙasar Amurka da Turai da Isra'ila da Russia da ƙasashen Larabawa suka haɗa kuɗi da makamai da tallafi na intelligence da komai suka miƙa masa Saddam Hussein. Ya shiga Iran ya kwashe murabba'in ɗaruruwan kilomitoci a ciki, amma fatawa ɗaya ta Imam Khomeini ta maida Saddam Hussein inda ya fito duka gaba ɗaya suka yi asara. Inda a cikin wannan fatawar an samu maraji'ai a barayin da suke na Iraki, duk da Saddam Hussein Iraki ne yake, daga Iraki yake yaƙa Iran, amma an samu maraji'an da suka goyi bayan Irakawa suka tsallaka suka bar Iraki suka shiga Iran suka ɗauki makami suna yaƙar Saddam Hussein saboda alaƙan marji'iyya mai ƙarfi da mujtama ɗin Shi'a. Haka za a iya kila a yi tunanin ku na a kashe sojoji a kashe 'yan sanda, sojoji su an shi ma an gwada 1979 zuwa 1980 babu gwajin da Amurka ba ta yi ba akan wannan ya faru, amma bai faru ba. Dole suna ji suna gani sun batta. To wannan karfin marji'iyya kawai da ke da alaka, to balle a ce kuma marji'iyyar ta yi fatawa kai tsaye ta kariya ga nizamin da zai wajabta mu dukkanin samari su dauke makami. Ai magana ta kare. Kamar yadda Sayyid Sistani yayi kusan shigen irin wannan fatawar wajen yaƙa ISIS, kamar yadda Sayyid Sistani yayi shigen irin wannan fatawar wajen tallafawa shi'awan Lubnan a cikin dufanul aqsa din nan lokacin da Isra'ila ke kai musu hari. An gaye da al'umma ta zagura ta dafa musu. To balle kuma a ce fatawar da za a yi ba fatawa ba ce kawai haka ta zahiri, wanda dama ba mu shahidin da zai iya soke fatawar wani mu shahidi, sai dai ya faɗi nashi ra'ayi. To balle kuma a ce dikiri ne za a yi irin wanda Mirza Shirazi ya yi a shekaru 200 da suka wuce lokacin da al'ummar take cikin musiba, inda ya ce a yau shan taba ko amfani da taba daidai yake da saba ma imamul hujja. To wannan ba wani mushahidi da sai ya faka wata fatawar da ke muqabilin wannan ko kuma take mu'arada da ita. Yin haka yasa taba ta bace kaf Iraki, duk masu noman taba, al'umma da ke noman taba suka ba ma noman ba, hatta waɗanda suke da taba din a cikin sto suka dinga daukowa suna wurgi da ta saman tituna suna konewa, suka gwamnati su yi asarar dukiyarsu da su saba ma imamul hujja, kamar da babban marji'in da ke Iraki ya ambata. Shi me za shi gazi ba ma Iran yake ba lokacin, amma daga Iraki yayi fatawa ta rabin layi, ba ma sadara ɗaya ba, rabin sadara, inda sai da aka nemi hatta tabar da sha sarki sha lokacin sha din lokacin zai sha babu. Al'umma suka bi suna ta kakkalle waɗannan ɗan abun shan taba ɗin suna wurgi da shi. To ina ga a ce yanzu za a yi fatawa a ce a yau dafa ma jamhuriyar musulunci ta Iran daidai yake da dafa ma imamul hujja. Wani shi'a ne zai rage a duniya bai ɗauki makami ya kai ma Iran tallafi da taimako ba? Babu shi. To kuma balle a ce barazanar da aka gani
ba irin wadda aka gani shekara 200 ba ce, domin a wannan barazana ce wadda in aka bari ta faru a kamar an yi ribas ne a cikin intizarul hujja, wanda ginshiki ne a cikin ginshikan imamanci a duniyar shi'a. Domin babu wani malami shi'a ko me ra'ayin shi da jamhuriyar musulunci ta Iran wanda ba zai yarda cewa rushe wannan jamhuriyar da mai gurbinta da wata badala ta daban jinkiri ne na bayanan Imam Mahdi ba. To wani malami ne zai zura ido ya bar haka ta faru? Tambaya, to in haka ne me yasa har yanzu duk da Iran din na shiga cikin matsaloli ba a ga irin wannan fatawar ta faru ba? Amsa, har yanzu malaman shi'a na Iran daga cikin su ko har da Sayyid Alhamna da ke jagorantar daular, da malaman shi'a na Iraki daga cikin su har da Sayyid Sistani da shine shugaban gaba ɗaya marji'iyya, ba su hango wani hadari ne na haƙiƙa ba, ta hanyar zanga-zanga ne ko ta hanyar yaƙi ko ta hanyar ku wanda suka tabbatar da cewa zai iya taɓa jauharin hukumar. To da lokacin ne za a ga aiki. Don haka masu mafarkin rushewar Iran ta hanyar zanga-zangar 'yan hargitsi ko ma yaƙi, ko da Amurka da Isra'ila da NATO da ma daulolin gabas za su haɗu su yi invading Iran, to su sani akwai wani ƙarfan ƙarfi na ɓoye bayan ƙarfin gaibi, tunda ba su san Allah ba. Bayan ƙarfin gaibi, ƙarfi ne na society wanda yake da alaƙa da addininta da tarihinta, wanda babu wanda ya isa ya tabi wannan ƙarfin, duk suka tukare shi. Don haka Iran dai zama daram da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.